su baya ba. Abin da ni dan kare kai cewa sarkin mu da fadawansa shine batun education. Yau mun duka mun zo mun zama muna murna. Abin da zai ce mu a cikin talauci sosai shine batun education. Na so neman sarkin mu da jama'a aso next year by this time. Cikin Allah kusan da ikon ku da albarkan ku muna kan fawa mun so mu sa daga kuma wani ma da za samu a ce an taba mu da sabon ma education fund sabon su samu education fund yaran mu su samu su kai su tunkin da gafe Hansford University don a cikin siyasar mu an samu sabawa especially wayan kiki ba da yawa cikin political coalition next year by this time mun ma an samu yaran mu a su da ba su scholarship su ma su samu da su zama manya a cikin garin mu a ƙarshen magana ma shi ne harki ne kwani muna cikin lokacin siyasa mun so a yi wa tabe a cikin zaman lafiya a yi shi cikin ruwan sanyi kowa da inda yake so mu jandarmai mahama ya nuna abin da zai ba musulmai ya nuna da zai ba jingu mun so cikin da azuwan ku take shi abin da muka ajiye mu yi muku cikin iko Allah mu yi jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a takbir muna marhaba da bannin sarakunan mu sarki alhaji umaru baba isa yaro na kansu rubuci sa'an na ga mai musawa sarki na ba sigiri sarki musawa Greater Accra mai kaɗan wannan idan da na su ba. Ina gani mai martaba sarki fama shi ma yana tare da su. Sa'an na alhaji Bantankwa na Eastern Region shi ma yana tare da mu. Gabanin mu ce wani abu za mu kai abin magana wurin rafaninmu wanda ya ce yau shi ya biyautar da zabarmawa. Shi ne wannan wani shakku guda chairman na Hajj Board Sheikh Isiko shi zai magana on behalf of President Nana Akufo-Addo. Jama'a takbir. Allahu Akbar. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الارض وله الحمد الى اخره وهو الحكيم الخبير. ربنا امنا بما انزلت واتبعنا الرسول فكنا مع الشاهدين. Nabi banyak-banyak nak. Tapi kita lagi kita makanan cuma nak jadi makanan kita juga nak jadi gaji kawan lagi kuma abin da na so kowa sani ebi na G69 ni MP nan ni MP nan ni MP nan iba amma mun yi mun zama da zama mawa mun ba su mata mun ba su mundo ga mata yesu ile mata biyu da ta mata yesu mutawo na gyara nima in ka gani rose ya ka aka gyara aka gina nima duka na yi kuma cikin gaba
An yi kirki ba musulmi da zama ba ya ayi a gari. Na farko kirki maka sai ranar karfai na kawo gina kan kirki da na yi ba musulmi da kama kanje kan kama kanje ne ba. Na wuri da kana kuma da akaki kata mamudu paunia munge banke kama jepo manaja wuri mungi kawaunia tani ni ke abu amko kurata mungi kaji mungo ne hukunika ye kama ikoni ikoni ko ya kama alaji kama Koina Nundama Kani. Kuna Yemo de Bese, Yahweh Sava. The middle of the education, only to the refugee, they are G, after the Mutu, only Bomi, they are Kuda. Very much of Mokambana. Now meeting, from the President of Ghana, وتعاونوا بشر الله والملك وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان. Support one another in righteousness and piety. Never support one another in sin and wrath. And therefore, the sword of good all of us must be guided by that. Without what I do, let it come all of us from family. Without what I do, we are all Muslims and we believe we love the same Jesus name. Discrimination onward and never allow anybody to come and divide us. We are still together, we are still together.